sannu ni da bai sallama da gidan ka dade yawa bismillah ka san abin da yake faruwa an ka dade wato mu mun ga cewa kuna garin nan a ce wannan asibitin suna daukar rayukan jama'a haka ke asibiti na gangare shi su ne suke ta ba da matsala su ne suke ta ba mu matsala ana ta kashe mutane yanzu haka akwai dan uwana da yayi azan na kai shi ba ga abin da ya faru ba sai dai yau kaji an ce wannan ya mutu shi ma dai yana can ban sani ake ci ba amma na ji an ce mun ya mutu na san matakin da zauka jika kai ni fa me kosan nan fa ta baki get wayan 900 take gina ai mutum da kogobi da kawai kai ta kurege ka ballata nan ka data nan wai a duniya akwai wanda ya fi likita aikin Allah kai aikin Allah ni gani nake ko mai kiran sallah ai abin da zai kenan a duniya mu dai in dai ba a yabe mu ba ba za a zage mu ba muna taimako yanzu kai kaga ba yawan mahaukatan ina likitocin ina likitan ya gobe ne Allah ya barka da mai gari tun wancan tsohon mai garin uban sa ya muke fama ai ya zo ne ya yaba mana ina gida aka zo aka ce min asibitin nan ana ta kashe mutane an kashe mutane sun fi 10 shine na zo in gani ina likitocin ka ji shari to ran kai dade mun kashe mutane baka gansa nan ba ka ji shari ni nake muku sharrin kenan yalla dade dai duk da aka ce ana kashe mutane ko kwata ka je aka ce ana yanka dabbobi ka gansa ka shi wannan ba Allah kaga mu malamai ne da mun karanta yi da gari ne to a sadara ta ha ya haukata mu ko ba haka ba kawai zaka dade ni gwada ka ba matsala mu gwada ka kuma a sadara ta da za mu duba kokolwarsa dole zaka dade dan ka daga nan an ta ina gororin da gwamnati ta kawo mana bai gari ne fa to bai gari ni da garin yi ba duba bai gari ne fa ka zo ina da mutum mamana kai dala da kai a'a kai dala da kai kada kai mu yayi ya mu kun ana san mu kai ba zai ta yanzu ba muna kokari ba zai tashi yanzu kai ba zai tashi yanzu ba Allah ka taba gani mutumin da aka yi mai gyaran safin di warke yanzu kai an jima ya ci kudin filayen mutane ka ji dan banza ga haisiriri amma ka buhun ba banza sheki ai mamaki ne nauyi ai sa na ce maka masu unguwanni suka tattare filayen mutane haka suke kuma ka ga wannan rigar ma fa ina jin ta wani mamacin ce da ya cinye maka ma fa nauyin dan matan nan ya ban mamaki ya da zai haram ka taba gani ne unguwa wancan nan in dai ba haram ba ai kullun da ke aikin Allah take ai ba mu tafi da hularsa ba ai nan ya bar hular kaga yan bannan kama jan bugu ban ke san sana bugu wani wallahi tallahi kai likita yanzu da ba ma hakan ya samu lafiya wallahi ya warke ka warke kenan likita ya warke aikin gwamnati kai aikin gwamnati sai mai imani kai muna fa kokari muna kai aikin likita in baka da imani alquran ba za ka yi ba sai fa ka dafa rantsuwa ba ina rantsa da Allah zan yi aiki da kyau abu ne zamu fara duk wani mahaukacin an kahe mu rataye a'a yanzu a cikin aikin mu an ga biya amma akwai rataya akwai biya ya warke kuma akwai kyanda a jikinsa ya warke akwai kyanda a jikinsa ya ina irin wannan tafiya wai kai da ka tashi yaran baka da kika ba bon bane na goda a'a wala irin wannan gida na bin kokari ba gida likita ina jin telefon ɗinsa ne samu matsala wallahi wannan abin nan ɗin carburetor da ne carburetor ne ka tashi mana kai amma ka ci haram wajen ina kuma a taɓa marki amma daidai kana jina ratiyo masa kwalabansa kaga dai ka tabbata ba karfa na abubuwa ran lalibi what ran lalibi wajen kwalbansa in go kulaya ran bila ta nan gudu ran bila ta nan gudu ya tuyi duro tana ban buɗe na
ce ma kai ku tare ni kai ka ai kamar yanzu wannan ba zai munafurci ba haka da kake gani wannan magana in ba dan an same mu ma da hakuri ba hauka kawai a zo a jibga mana fararen ka a ce wai kuma mu yo wallahi ya sa muna dan morewa fa amma ba dan haka ba fa da asarar fa mugun yawa za ta yi a banda muna kallo duk wata zaka ji mutum ya ce zan auna hinkafa gidansa Kanu duk abin da kake kamar da Allah ka zo abin ya dame ni ka zo abu kana yi dan ka mutane su amfana amma ba a ganin amfanu raina ne baci wai kai wai wannan aikin da muke yi ma wai kai tambayar da nake maka wai yaushe za a fara biyan mu sai aiki muke mara da dalili to tunani na farko yawa yanzu da muka fara aikin nan lambar account din wa muka bayar a tsakaninmu kaga babu alat ina magana alat yasa ai nace maka to ni gaskiya zan kira ka mai shawara kuma in ma magana alat ce kaddara ka bada lamba account ina wayar kana da waya to ba za ka ji alat ba kai ni fa a tunani na irin tawayan can suke mana turin je ka mutu mu mutu can mutun nawa muka ka suka samu lafiya ka gani lannan kai yanzu lannan wanda Allah ya sa wannan mun hakurin sa ya fita ai babu wata riba a wajen mu ya da Alquran a gona da na san bakin nan garko kai kike kokon ina sani ba da kari kokan nan gab Alquran kai naga hakurin sa ya balle kawai na jai mutu Android ina baba na kai kuma akwai wani ka san irin dukan da Neymar irin yanda Randy Auto yake yi Randy na kasar wajen nan ina dauka lafiya ake samu an yi wannan ya kawai Ibahi wani haka ta. Wai yanzu kana ganin cewa za mu ci gaba da aikin nan ko kuwa? Haba mala. Aure fa kuma ina kuɗin yake? A'a ka bari magana ba aure mu yanzu a maganar niyya za mu fara samun kuɗi a fara biyan mu shi nake. Kuma mun ga wannan din baci. Me yi tunani ko mu ci gaba da wannan aikin ko mu zama malaman dabbobi. Kawai. Ni in zama likitan akuya kai ka zama likitan kare. Jaki ma ni nan ba magana yake ba. Kare za ka fara kare za ka kai matsalar ka. Ni zan yi na akuya ko Allah to abin da ya kamata tun da yanzu ba biyan mu za shi ba me kan uwa da wani ko me unguwa ne ba mu kashi alama da me unguwa da yanzu na yanda masu unguwannin nan ba sa barin mu kai akwai wani me unguwa da ya rufa bugo na ubana ki ya kare shi what alquran ina ɗaya daga cikin wanda yasa ya zan batu shi yasa duk wani me unguwa ba ruwa na da shi ina zuwa kawai kazar rodin nan kuma ai kai tsaya ka ji nan guri mutsa masa a duk me unguwar da ya sa kansa a zalunci kaga irin mutuwar da yake wallahi laji mutuwar tamune to yake tamune alquran la ilaha illa kama mana kai kawai mun yi in ma ba za a biya mu mun fita ni ai a likitancin nan ma ba a kawo mana mace ba kaga san kai ne wallahi wai a dinga kawo mana ilu katan gardi Allah ya kamata Allah alquran Allah ya kamata ina zamu tukunna me bulitin nake so su kafa sai ake rai mutunci bakin mai zamu sa mata fa yayi baki Allah alquran mu ce cutar da tana jikinta ka sai ka tuna min lokacin da na sai man bulitin sai da na shekara 1 da rabi ina shafa baya nake kare nake kai na tattara robobin da tabbata bulitin ɗinka da ka fare ai nan ne ki wannan kuma ai nan din baya daukar shafi ne zo kai mu karasa ina zamu je ni fa na kai wani ba ciki fa kuma na rasa ina zan yi da to mu mutana